Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babban kuskure ne a wajen ɗan siyasa faɗa da wannan tafiyar ta Kwankwasiyya. Akwai ishara tari akan wasu da suka nuna mata ƙiyayya, amma wasu ba sa ganewa. Da yawa wasu ba sa sanin hakan sai sun bar tafiyar sun koma wata jam'iyyar sun yaƙi da kansu sannan suke gane haka cewar madugun siyasar Kwankwasiyya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da zazzafan saƙon madugun ɗariƙar Kwankwasiyya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa ga waɗanda suka bar tafiyar Kwankwasiyya da ma masu sha'awar barin tafiyar. Inda kai tsaye ya tura saƙonsa akan mazaɓar Kano ta Kudu ta Tsakiya wato zuwa ga Kawu Sumaila, inda Kwankwason ya ce da mutum yana da lissafi da tunani akan siyasa, a ce talakawan da suka ƙi karɓar taliya da kuɗi suka zaɓe ka, amma yau a ce an wayi gari ka koma cikin wata jam'iyyar wacce talaka yake sa ran an zalunce shi a cikinta. Ya ƙi karɓar kuɗi da taliya saboda ya zaɓe ka, amma yau cikinsu ka koma. Inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aika muhimmin saƙo a kansa. Shin kuna ganin a shekarar 2027 Kwankwaso zai iya naɗa ƙafarsa domin dawo da wannan kujerar ta Kawu Sumaila? Ku bayyana mana ra'ayinku, amma kafin nan muna roƙonku da idan wannan shine karanku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Tafiya ce ta al'umma, tafiya ce wacce ya kamata mutane aƙalla masu hankali su tsaya su nazarinta. Ba magana ce ta kuɗi ba, kuma wannan abin da kuke ta magana da yake faruwa yanzu musamman a Kano ta Kudu darasi ne. Wani yana zafin talakawa masu karɓar taliya 2000 a tamfa su yi zaɓe. A jihar Kano talaka ya jami domin don ta waɗannan ne da jam'iyyar NNPP ba ta ci zaɓe. Talaka ya ba kansa haƙuri, ya yi abin da yake zaton zai taimake shi a gaba, ya yi abin da ya kamata 'yan tafiyanmu suka ci zaɓe. Amma kuka abin da yake faruwa, waɗanda ko wasu daga cikin waɗanda suka samu nasara, abin da talaka ya ƙi shi suka tafi suke yi na karɓar kuɗi a sayar da mutunci da darajar waɗanda suka iya da su karɓi kuɗi su yi zaɓe. Wannan abin da ya faru cin amana ne na ƙarshe a dimokuraɗiyya. Ban san wani zunubi a siyasa da ya wuce mutane masu rauni wanda suke mabukata su haɗu su zaɓe ka, su ƙi mahaddama mayaudara maƙiyan al'umma a ranar zaɓe duk da suna da bukatar abin da ake raba. Amma kai ka karɓi wannan, kai kuma ka tsallaka ka koma cikin wa'annan macuta da sunan ka karɓi kuɗi domin kanka, wasu ba su ce domin mutane, wanda wannan mutanen da haka suke so a tsarin da ya taho a jihar Kano da ba kai za su zaɓa ba. Ina jawo hankalin al'umma, musamman shugabanni masu son shugabanci, sai hattara. Akwai darasi, akwai misali a jihar Kano wanda Allah ya taimake mu tun 1999 nan kusa darasi ke ta sauka a jihar Kano, amma da yawa mutane ba sa.
rigima da wannan tafiya ta kwankwasiya kuskure ne a wurin ɗan siyasa ba ƙarami ba. Wani ba zai gane ba sai ya bari sai ya yi yakin zai gane cewar faɗa da bango abu ne mai wahala. To wannan kenan. Shin kuna ganin anya a shekarar 2027 Kwankwasa ba zai naɗa kafarsa ba domin dawo da wannan kujerar ta Kano ta Kudu? Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.